ina annabi turawa sun ɗunguma sun ɗauki jakarsa sun tafi Nijar su yi 'yan Nijar ƙarya domin su cusa masa addini. mu ahlul kitabi, mu masu littafin Bible, mu masu attaura da linjila da zabura, mu ne muke faɗawa duniya gaskiya duk sauran ƙarya. An zo inda za ku tabbatar da mutanen nan maƙaryata ne. Ga annabi Ibrahim annabi, ga Lutu dan uwansa suna tare annabi ne ko? Ɗazu sun ce ba annabi ba ne a cikin littafi mai tsarki. Bari ku ƙara ji. Shi zama ya kai shi kiwon dabbobin ya kai shi. Kuma ba za ku hana Kuma shi ba annabi ba ne ba da littafi mai tsarki. Kawai dan uwan annabi Ibrahim. To kun ji a bakin shi. Sannan yanzu kuma bari ku ji me ya faɗa. Ga Lutu dan uwansa suna tare annabi ne ko? A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A masu kallo da sauraron wannan shiri namu na da'awa da hujja, muna yi muku barka da dawowa wannan shiri namu na da'awa da hujja. Yau wannan shiri namu kuma zai ɗauko wata shubha da wata ƙarya wato da 'yan bishara ƙungiyar gaba ɗaya, ba wai na mutum ma individual ba, gaba ɗaya ƙungiyar fastocin da suke wannan bishara suka garzaya suka tafi garin Nijar suka zazzabgawa mutanen Nijar ƙarya. Za mu fito da wannan ƙarya ɗaya bayan ɗayan Allah da za mu tona masa asiri. Jama'a za ku gani bisa hujja cewar wa'annan mutanen ƙarya suke sayarwa, ƙarya suke tallatawa mutane, ƙarya suke kaiwa mutane, ba gaskiya ba. Amma ba wai da baki kawai za mu faɗa ba, a'a dole za mu amfani ne da hujja na cewar ga ƙaryar mutane su ganta ƙarara. In mutane ba su ganta ƙarara ba, to mu ne za mu zama ƙarita. Insha Allah a biyo mu a cikin wannan shiri namu na da'awa da hujja. Yanzu insha Allah za mu yi bayani akan wato irin wannan shubha da wa'annan mutane da ƙarerayen da suka je suka yi a Nijar. Bismillah. Assalamu alaikum. Wa alaikum. Rabuwa ta faru tsakanin Allah da babanmu Adamu. Wannan rabuwa kuma ta tabbata kowa ya sani. Littafi mai tsarki ya faru a sura ta 3 ne. A Qur'ani kuma aka yi magana. To jama'a ya fara. Ya ce littafi mai tsarki ya yi magana. A Qur'ani kuma aka yi magana. A cikin wannan bayani da yake yanzu, idan yana so ya bada labari ya kamata tunda zai karyata alkur'ani ne, zai karyata wanda ya turo da alkur'ani ne, zai karyata wanda aka turo da alkur'ani ne. Abin da ya kamata yi, ya jawo ayoyin daga Bible, ya yi bayanan shi a fahimce shi, amma ina Bible ba zai iya wannan bayanin. Dole sai ya ɗauko bayanin daga alkur'ani. Amma za ku gani da idan ku domin ku za ku kuma ji da kunnen ku domin ku tabbatar da abin da nake faɗa gaskiya ne ba ƙarya bane. Bari ku ji yadda zai fara. Cewa wa ya Adamu sunan ta wurin kan da na tawo kula ne fara da zama shi. Ayat Qur'ani yake ja. Da shaytan ya zaga su fa azallahu shaytanu hada wa akrajahuma mimma kana fi. Wa qulna ihbidu minha barakum li ba'd atuwi wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'an ilahi. Mun ji an kula Adamu. To jama'a da farko abin da ya kamata yi tunda ya tara mutane ne zai musu bayani akan Bible. To kamata ya zai ba su labarin da yanda duniya ta taho, yanda annabawa suka taho, sai ya buɗe musu labarin daga yanda Bible ya ɗauko shi. Amma ba zai yi ba, saboda labarin ba zai yi daɗi ba, ba zai ba da ma'ana ba. An riga ya an rikita labarin, an harkitsar da labarin, an zuba shubha a ciki. Shi ma ya san ba zai iya ɗauko labarin ba, sai ya ɗauko shi daga Alƙur'ani. Maimakon ya ƙaryata Alƙur'ani a nan, ya gasgata Alƙur'ani, tunda ya ɗauko labarin ne daga Alƙur'ani. Mu je zuwa. To yanzu kawai bayanin ku shine muna neman mai ceto ya maida mu inda za mu zauna da Allah, mu dawwama tare da Allah cikin ni'ima, cikin alheri. To sai littafi mai tsarki ya koyar mana cewa yanzu 'yan adam gabaki ɗayansu sun yi zunubi kusa da Romawa sura ta 2 aya ta 3 aya 23. To jama'a kun ji. Da ya tashi buɗe labarin don ya shiga jama'a sai ya ɗauko daga Alƙur'ani. Amma aya ta farko wadda zai fara ja a cikin littafin shi da yake magana na Bible ya ta zama wadda bata bada ma'ana ba, mai barankada ba, waɗanda daga Yahudawan, Turawan, Gentiles zuwa Jew, mutane da dama waɗanda ba musulmi ba sun yi magana cewar wannan magana bata bada ma'ana ba, domin ba magana ce da ta fito daga bakin Yesu ba, magana ce da ta fito daga bakin Paul Bulus, wanda bai taɓa haɗuwa da
Yesu ba, kuma ita ce aka ɗauka da muhimmanci sama da ta Yesu. Wannan Paul shi ke da kashi 70 da wani abu na cikin Bible. Yesu na da kashi 10 wani abu, sauran marubuta na da kashi 10 wani abu a cikin wannan Bible ɗin da kuke gani. Wato magana ita wadda Paul ya faɗa an fi bata da muhimmanci akan ta Yesu, amma da ke ba kan wannan topic ɗin muke ba, zan yi bayani yadda za ku fahimci inda waɗannan mutanen suka dosa. Wannan aya da aka kawo ita ce ake magana gaba ɗaya ɗan adam tun da shi annabi Adamu ya yi wannan laifi a gidan aljanna na cin wannan 'ya'yan itaciya, to wai wannan laifin na 'ya'yan itaciya da ya ci, wadda apple ne ake magana a cikin Bible ɗin, wannan apple ɗin da ya ci a labarinsa a Bible, apple ɗin nan shi ne laifin da ya shafi duk wani ɗan adam jariri in an haife shi da zanabi. Kowa na da zanabi. In ba a da samu salvation ba, wuta zaka kawai, kowa zanabi ne da shi. Wani irin Allah ne zai ma mutane hukunci bayan a cikin Bible din ya ce ɗa baya ɗaukar laifin mahaifin shi, mahaifi baya ɗaukar laifinsa, wanda ya laifi shi laifi zai sha, shi zunubi zai sha, shi ne zai mutu, wanda bai laifi ba zai ɗauki laifin mai laifi ba. A wannan a maganganu na wato gospel ɗin da suka zo na farko kenan, amma a bayanan Paul sai suka ce ai wani na gadon zunubi. To amma dai za mu ci gaba, ku ci gaba da jin shi su. To saboda haka yanzu daga kan Adamu ana tahowa, mutane na yawaita, mutane na yawaita har aka samu annabi Nuhu ko wanda aka yi ruwan tufana. Da aka yi ruwan tufana zamanin Nuhu, Allah ya halakar da duniya. Littafi mai sarki ya ce Nuhu na da 'ya'ya guda 3, da Ham da Sham da Yafet. So waɗannan yara nasu guda 3 daga cikin zuriyarsu ne bayan ruwan tufana. To bari mu fara soke mashi labarin Nuhu a cikin Bible. Wannan labari na annabi Nuhu da ya zo a cikin Bible, wato inda za ku tabbatar da cewar akwai problem, sai ku duba Bible din ko ku je ku yi searching a cikin wayoyinku ku ga ayoyin da nake magana shin gaskiya nake faɗa ko ƙarya ne. Idan kuka duba a cikin Genesis chapter 6 verse 19, wato farawa sura ta 6 aya ta 19, Allah ne fa da bakin shi ba wani ba a cikin Bible din. Allah ne da bakin shi yake cewa Nuhu, za ka ɗauki a cikin jirginka, za ka ɗauki kowane irin kalan dabbobi guda biyu, kowane irin kalan tsuntsaye guda biyu, kowane irin dabbobi da suke crawling, da suke murginawa guda biyu. Allah ne ya faɗi magana daga bakin shi fa a cikin Bible din. Kun duba, ba wani ya faɗa ba a cikin Bible din, a nasu labarin Allah ne ya faɗa. Kuma wai Allah sai ya manta da ya je feji na gaba, kawai feji na gaba, wai wani abu, kawai feji na gaba ne, ba wai nesa ba, sai ya manta ya can bibiyu ya faɗi, sai ya ƙara gaya mana Nuhu. Nan kuma a cikin sura ta 7, kun ga daga 6 ai sai 7, a ta 7 Allah ya manta abin da ya faɗa a can, sai ya ce Nuhu, za ka ɗauki kowane dabba guda 7, kowace dabbobi, kowane dabba guda 7 za ka ɗiba, kowane tsuntsaye guda 7 za ka ɗiba, kowane dabbobi da suke crawling guda 7 za ka ɗiba. Wai Allah ne yake mantuwa jama'a, shi yasa muka ce Bible ba magana Allah ba ce, rubutu ne na historian. Wannan magana da nake faɗi, Kiristoci ba musulmai ba sun tabbatar da cewa an samu kuskure a wurin wannan rubutun Allah ne, magana Allah za a samu kuskure? Magana Allah ce zai ya maka kuskure ita? Ba dai nan ba, saboda ba akan wannan labarin kaɗai muke ba. Bari mu ci gaba da buɗe shubhasu da ƙaryatawa. Yanzu dai shi labarin da suka ɗauko na annabi Nuhu da suke so su ba mutane cewar na Bible shine da gaskiya, na Alƙur'ani ba gaskiya bane. Ga Bible ɗin ya fara ƙaryata kanshi a wannan ɗan gurin. Ya fara ƙarya. In ta ce zan faɗo ma ƙarerayin a ciki suna da yawa, amma saboda ba kan topic ɗin muke ba, na kawo guda ɗaya ne dai ga ƙaryar da ya ƙaryata kanshi, kuma ku duba a cikin Bible ɗin ku ga ƙarya nake faɗa ko gaskiya nake faɗa. Mu je. Sai aka samu zuriyar Sham, daga zuriyar Sham ko Allah ya tada wa daga cikin Ibrahim. Sai Allah ya tada annabi Ibrahim. To yanzu sai aka samu annabi Ibrahim daga zuriyar waye? Nuhu. Ainihin sahihiyar koyarwa ta Allah. To amma mu malamanmu na addinin musulunci lokacin muna sallah irin wannan takallan gaba, sai su suka ce mana kowane annabi da nashi lokaci da zamaninsa in ya shuɗe sai Allah ya sake tada wani annabi shi ma a cikin jama'arsa, har ma suna cewa wa ila hudun akahum wa ila madayina akahum shu'aiba.
hudu fa akahu salihah ko na rubulillahi wa idza hum qalilan yaqdamuna. Shi kowane annabi Allah yana aikansa wurin jama'arsa da garinsa, in zamanin su ya shuɗe sai Allah ya tayar da wani. Na dauka haka ne. Ashe shi Allah shirin ceto yake yi na 'yan adam gaba ɗaya. Sai ya fara daga Adamu, sai aka samu annabi Nuhu. Daga kan Nuhu ake ruwan tufana, sai aka samu Ibrahim. Kaga dai waɗannan gabaki dai ma zuriya ba ta yawa wani lokacin. Adamu ne daga yi matarsa. Gurin zuwa aka aike shi Adamu. Ba kowa a duniya. To ina waccan magana cewa kowane annabi. An baka ansa. Cikin waɗannan ƙananan maganganu da aka cusa mana waɗanda ba gaskiya wani, wallahi mun warware. Muna warware su ba. To yanzu bari mu fara warwara. Sai an ga To jama'a, ina so ku fahimci wani abu. Shi asalin wannan taron da aka yi da wannan program din da aka yi na wannan rana da suka yi, domin kwanaki suka yi wajen satin su biyu suna yi, shi wannan program din an yi shi ne domin a ƙaryata wato zuri'ar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewar ba su gaji annabta ba kuma ba za su yi annabta ba. Ana so ne a nuna wato inda zuri'ar shi tun daga annabi Ibrahima, daga 'ya'yan shi nan guda biyu da Isma'ila da Ishaqa, to wato layin Ishaq shi kadai ne wanda zai iya fitar da annabawa, layin Isma'ila ba zai fitar da annabawa, wanda ba haka bane a cikin Bible din ma ya magana annabi Isma'ila da irin zuri'arsa da kuma yadda Allah ya ce zai blessing din su, zai mai da su great nation a cikin Bible din, wanda ya yi alkawarin a lokacin da annabi Ibrahima a Bible din nasu ma da ya roƙi Allah cewar yana so ya bar annabi Isma'ila a gaban shi, wato ya zama mai bautawa Allah kenan. Ya mai alkawari zai mashi wannan a cikin zuri'ar tasa, zai tada wanda zai mai da ƙasar the great nation. A lokacin wa aka mai da ita great nation, wato wannan ƙasa. Amma duk za ku je zuwa gaba saboda labarin kada in ja shi da nisa. Garin da aka aiki Adamu da littafin Adamu da jama'ar Adamu, su waye matarsa ce kawai. Daga shi sai matarsa, sai ‘ya'yansa kwaya biyu da ya haifa. Sannan yana so mutane su gane su fa annabi Adamu ba su ɗauke shi annabi ba. Haushin shi ma suke ji saboda kawai shi ne ya jawo mutane zunubi da ake wannan. Idan ka tambaye a cikin Bible su a nasu tsarin shi annabi Adamu ba annabi ba ne. Nan ana mana gori ne tunda mun kira shi annabi, tunda Allah ya kira shi da annabi a cikin Alƙur'ani cewar annabi ne, so don haka su ba su yadda annabi ba ne. Suna so su yi condemning ɗin wannan annabta ta shi cewar ba wace jama'a ya malka da zai zama annabi. Suna tanar cewa dole sai inda mutane sannan zai iya zama annabi, ko kuma in bai da mutane ba zai zama annabi ba. Idan mutanen shi daga 'ya'yan shi ne ko wannan ba zai zama annabi ba. A nasu tunanin kenan, wato abin da suka gani a cikin Bible. Amma mu je zuwa. Har ma akwai aya a Qur'ani wadda take cewa wata rai kullu ummatin tasiya, kullu ummatin tud'a ila kitabiha. Kuma akwai aya da take cewa ba ma halaka mutane sai mun dalilin ba ma halaka na min kare shi. Inna laha munziri, ba mu taba halakar da alƙarya ba sai an aika mata da mai gargadi. To wannan aiko da ba tambayi malamai ba, wannan ko ba malamai an san mai gargadi shine yanzu nan nima mai gargadi ne. Ai gargadi ba annabi bane ba kawai, ko kuma a ce a'a sai an turo ka a matsayin annabi za ka yi gargadi. Shi gargadi shine ka zo ka gaya wa mutane cewar ku kula abu kaza da kaza da kuke yi cewar wannan ba daidai bane, kaza za ku shine zai daidai. Da haka Allah da ya ce ba zai halakar da kowace alƙarya ba sai ya tura mata mai gargadi, wannan bai saba ma abin da ya faru daga rayuwar duniya ba. Babu wani guri da aka samu matsala akan wannan. Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Ai kai gaskiya mutanen ne suna ma Qur'ani fassarar karan tsaye. Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula, abinda take magana a nan shine tana magana ne akan cewar ba za mu taba wato azabtar da wa'insu mutane ba har sai mun turo masu manzo. Abin nufi a nan shine duk waɗanda saƙon Ubangiji bai iske su ba su san ma annabi ya faku ba. Allah ba zai ƙona su ba. Ba su da saƙon wani annabi, ba su san annabi ya faku ba su san ma meye ake, su dai sun tashi sun gansu a haka ne sun koma ga Allah a haka. Wa'innan mutanen Allah ba zai ƙona su ba. Adalci ne irin na Allah na wani Alƙur'ani.
adalci ne wannan, in kuna so ne ku yi don ku yi wulakanci to kun fito da adalci ne irin na Allah. Abin da Allah ke magana anan kenan, ba wannan magana da kuke yi ba. Muna jin ku. Waye annabin India? Nan ba ka da mu nan ba ka mana. Wallahi sai mu ina annabin China? Duk abu da ta tafi a nuna. Wasu ba mutane ba. Ina na Pakistan. Na? An ce kowace al'umma. Kowace al'umma. Kowace al'umma. Sai an aika ba. Ai ba ku asa wannan. Babu na wasa babu na sauran bawa. Gashin mu Najeriya ma ina namu. Ina ina Yawa kun ji abin da ya koma hauka. Shin aina aka ce kowane gari, kowane jiha, kowane state ko kowace kabila sai an tura mata annabi. Su kawo ayar mana a ciki. Sai dai ayar da ta yi magana cewa babu wani manzo da za a aiko ma sako sai dai aiko shi da yaran da yake ji da yaran al'umma shi. Amma babu wani aya da ta ce kowane kabila sai an turo musu manzo. Babu wannan. In kuma akwai ta ku kawo ta ku karyata mu ku ce karya muke yi. Muna sauraron ku. Ina annabin Turawa ko kuma su ba mutane ba. Kuma can ina annabin Libya. Libya tsohon gari. Tsohon ƙasa ce. To yau za mu zazzage ta waɗanda za ku sha mamaki mu ne. Kai za ka sha mamaki in ka ga bidiyo na kai kuma. Wala za ka sha mamaki. Pastor Joseph. Wato ita karya kwata-kwata ba a da kuma ramin karya. Alhamdulillah, na ji daɗin wannan magana dai. Jama'a za ku ji ƙaryar da zai da bakin shi banda ƙaryar da Bible ɗinsa ta yi. Saboda haka yanzu da za mu fede gaba da haka. Mu ma muna nan muna fede shi. Annabi Ibrahim, annabi ne ko ba annabi ba? Ku saurara jama'a, ku saurara. Annabi ina da jama'arsa. Littafi mai tsarki shi kadai ne ma yin bayani akan cewa shi Ibrahim mutumin kasar fadan Arab ne, bakaldiye ne ko? Takaldiyawa. Allah ya kira shi daga nan zuwa kasar Kana'ana. Kana'ana kuma jikan annabi Nuhu ne. Nuhu. Don shi Kana'ana ɗan gidan Hamu ne. Ɗan annabi Nuhu. To sai Allah ya kira Ibrahim shi kadai. Alhamdulillah duk da an ɗauke wuta to na ɗan jona na waɗannan dabarun dai don kan tsaya da wannan rikodin da nake yi. Insha Allah bari mu ɗan dawo baya kaɗan domin mu ci gaba da fahimta abin da ke tafiya. Yanzu annabi Ibrahim annabi na ba annabi ba ina aka aike shi ina ne garin ina ne jama'arsa. To sai Allah ya kira Ibrahim shi kadai. Sai waye biyo shi? Lut kuma dan Haran ne. Yayan annabi Ibrahim. To yanzu da bi. Kuna ji na? Ina son mu gama da wuri. Ba na son dauke mu lokaci. Saboda masu kallon mu da masu sauraron mu su tabbatar da cewa mu masu bin Yesu almasihu, mu ahlul kitabi, mu masu littafin Bible, mu masu attaura da linjila da zabura, mu ne muke faɗawa duniya gaskiya duk sauran ƙarya suke ba. Ƙarya suke ba. Pastor Joseph, wallahi in ka kalli program ɗin nan ka ji kamar ka nutse ƙasa kana hawaye. Saboda ƙaryar da kake tunani ɗin ta fito, ƙaryar da kake ɓoyewa ta fito Pastor. Wannan ahli kitabu naku, wannan bayani da kake yi, duniya yanzu in ta kalla za ta tabbatar da cewa ku ne makaryata. Amma mu je zuwa. Yanzu zai ƙarya ka kuda. Ya kusa fara ƙarya. Wannan Ibrahim Lutu annabi ne, annabi Lutu. Ba haka ba ne? To shi ina ne kasarsa? Jama'a kun ji abin da suka faɗa? Bari mu dan maimaita. Wannan Ibrahim Lutu annabi ne, annabi Lutu. Ba haka ba ne? To kun ji abin da aka faɗa. Cewar Lutu da ya ce annabi ne. Sai fasto mamman ta sono ya ce mai ba annabi bane, ya ce ba annabi bane. Kun ga idan abin da suka zo yi na Allah ne ba za su rika su ma yanda Bible din ya samu sabani, yanda Bible din ya warkace ya kare ta kanshi nan ya faɗi nan ya kare ta kanshi nan gurin, to su ma kun ga sun fara karo da juna. Shi ya ce annabi ne, fasto mamman ya ce mai ba annabi bane, ya ce ba annabi bane. Ya ɗauki magana fasto mamman. To mu tafi a magana fasto mamman din ba annabi bane. Mu je ku zuwa za ku ji da za su yi gaba. Za ku tada makareta ne. Ai tare suka fito dan
dan waye ne dan yayan Ibrahim ne dan gidan Haran da ya biyo Ibrahim suka zo suka zauna a wannan kasa ta Kana'ana dabbobin su suka yi yawa sai suka fara ƴaƴan masu bayin su masu yi musu aiki suka makiyaya suka fara rigima a tsakanin su sai Ibrahim ya ce wa Lut dan uwansa gidan su da ya ce to yanzu ka ga dabbobi sun yawa saboda haka ina ya kamata ka duba ka yi gaba ni sai in yamma ka yi yamma ko kuma ni in gaba ga dai fili nan kaza inda ya maka sai ya zaɓi yankin Sodom da Gomorrah ko ba haka ba Lot sai ya zaɓi yankin Sodom da Gomorrah ya tattara dabbobinsa ya ci haka ya bar Ibrahim a ƙasar Kana'ana to kaji ba Allah ya aike shi ya je ƙasar masu luwaɗi ya yi musu ci bai sama suna luwaɗi ba mai sani da ya je mai ƙasar ya tara da haka sun daɗe suna luwaɗin su kuma ba ya je ya hana su luwaɗin su ba shi zama ya kai shi kiwon dabbobin ya kai shi kuma ba za ku hana su kuma shi ba annabi ba ne kuma da sabbin littafin kawai dan uwan annabi Ibrahim to suna tare da Allah bare ƙara mai ta jama'a ku ji kuma shi ba annabi ba ne kuma da sabbin littafin kawai dan uwan annabi Ibrahim kun ji abin da ya faɗa kuma shi ba annabi bane ba kamar yadda littafi mai tsarki ya faɗi jama'a an zo daidai gurin an zo inda za ku tabbatar da mutanen nan makaryata ne inda za ku tabbatar da mutanen nan mayaudara ne inda za ku tabbatar da mutanen nan maha'inta ne ƙarya suke yi ba gaskiya ba yanzu ina so ku ƙara saurarawa da bakinsu sun ce ya ce ba annabi bane ba kamar yadda littafi ya faɗa kuma haka ne haka littafin ya faɗa ba annabi bane amma kuna nan a wurin biyan buƙatarsu za su annabtar da shi saboda dalili shine su ana so a nuna yawan annabawan da suka fito reras da yawa a wannan biyan bukatar tasu za ku ji me za su faɗa gaba mu je zuwa ina ne kasar da bari mu ci gaba yanzu ne Ibrahim matarsa ba ta haihuwa sai matarsa ta ɗauki baiwarta Hajara sai ta bashi ko sai ta haifa masa wane ne Isma'ila yanzu matarsa ta haifa masa da Isma'ila a musulunci wane ne wannan annabi ne ko ba annabi daga baya ita ma matar ta sai ta haifa da ya sunan dan Ishaqa annabi ne ko ba annabi ba ne da Ishaqa yanzu don Allah daga nan daga gidan Ibrahim kawai ga kuma matar Ibrahim ta haifi Isma'ila Hajara baiwa to ga kuma Saratu ta haifa annabi Ishaqa duka annabawa ne annabi nawa aka samu 1 2 3 4 a gida daya a kasa tare suke a kasa daya ba wanda aka haifa wata kasa wannan family zuriya ne a gida daya ne a kasa daya to idan gaskiya muka faɗa a lokaci abin da ya kamata ku ƙara yi masu mutanen nan tambaya shine ɗazu lokacin da suke so su ƙaryata su zame shi daga annabta kamar yadda littafin sa ya bada cewar ba annabin bane yana faɗa Pastor Tasono Mamman ya kawo mashi ya gaya mashi ya ce a yanda musulmai suke cewa ya ce annabi ne a ce a yanda musulmai suke cewa ya ce haka ne kamar yadda suka dinna ku saurara ku ji wannan Ibrahim Lutu annabi ne annabi Lutu ko ba haka ba to wannan shine ke nuna muku cewar mutanen nan suna dogaro ne da abin da za su faɗa na ƙarya domin su shigar da addinin su sun san ƙarya suke yi duk mai hankali ya san cewar da shi Pastor Joseph da shi Pastor Mamman sun sani cewar su sun san ƙarya suke gaya wa mutane wannan wani irin addini ne haka wannan wani irin abin nan ne sannan a ƙarshe a gurguje saboda abin na da tsawo ina so in nuna muku cewar ana so ne a nuna wato genealogy na Yesu wato tsatso na shi Yesu yanda aka yi annabta ta taho tun daga kan annabi Ibrahim har zuwa Yesu to ga wani abu da zamu tabbatar da cewa alqur'ani ne yake faɗin gaskiya ko ko bible ne ke faɗin gaskiya ga wani challenge da zan bada ga wata tambaya da zan dora a cikin wannan bayani da suke yi Yesu a cikin littafin bible ba shi da alaka ko ta ɗigo ɗaya daga gidan annabi Ibrahim inda shi wannan challenge ne na jefa ma kiristoci duk inda suke a duniya ko Vatican City za su je a cikin bible Yesu ba shi da alaka ko ta ɗigo ɗaya da annabi Ibrahim ba shi da alaka ko ta ɗigo ɗaya da annabi Ibrahim in kuma kun isa wannan challenge ne ku turo ku nuna mana cewa ga alakar Yesu
da annabi Ibrahim ko ta ɗigo ɗaya. Hasafi agola ne a cikin dangin annabi Ibrahim, agola ne, ya auri maman shi ne. Shi dangin wanda ya fito daga dangin annabi Ibrahim auren maman shi ba ta da alaka da annabi Ibrahim a cikin Bible, ba a wurin mu ba. Maman shi ba a san sunan mahaifinta ba wanda ya san sunan babanta. Maman Yesu babu wanda ya san mamanta, babu wanda ya san babanta. Amma a Alƙur'ani, Allahu akbar, kai ga littafin Allah, a nan ne Alƙur'ani, a cikin Alƙur'ani a nan ne Allah ya faɗi zuri'ar Yesu yadda ta dangantu da gidan annabi Ibrahim. Babu alaƙa, babu wata mahaɗa tsakanin Yesu da gidan annabi Ibrahim a Bible. Akwai alaƙa mai ƙarfi, aljika ne, ɗa ne na gidan annabi Ibrahim, zuri'ar annabi Ibrahim, shi Yesu wato annabi Isa a cikin Alƙur'ani. Babu alaƙa ko ta ɗigo tsakanin Yesu da annabi Ibrahim a cikin Bible. In kuma da ita a zo a nuna mana, babu alaƙar. Kuma duk Bible, duk wanda ya karanta Bible, babu wanda ya san iyayen maman shi. Da haka ba alaƙa ba, a san ba wani asalin shi da za a faɗi muku cewar a'a ya ɗauko wannan alaƙa, kamar yadda aka faɗa cewar za a fitar daga tsatson annabi Ibrahim, bai da alaƙa da gidan annabi Ibrahim a cikin Bible. Da haka muke ce muku ba maganar Allah ba ce, an gurɓata maganar Allah, asalin maganar Allah yadda ta zo Allah ya fitar da ita a cikin Alƙur'ani. Shi yasa ya zo shi gyara ne da tabbatar wanda inda aka yi kuskure nan an yi daidai, nan an yi kuskure. Alƙur'ani ne zai nuna mana wannan. Da haka muke ce muku an gurɓata maganar Allah, an lalata maganar Allah, an ɗauko maganganun da Allah ya yi. Allah ya saukarwa annabi Isa da Injila, amma ba Injila annabi Isa ake amfani da ita ba a cikin Bible, domin Bible an rubuta shi bayan tafiyar annabi Isa da shekara 400. Inda wanda ke gaddama kuma ya zo ƙaryata mana wannan.